Raden Nadial. Karena zaman salim pada City Boy RRS ala Pronada. Mana bisa bakale kada kapatala waka gunsale kida mada jeje jibalale mata suna akasoso salale kana kule tasuna chakazare lura bata aiki kumaseda dazare takana ke enatoka bana sare ina kwana chikika kukana zaure mune sama bisa bana madala shime abin kware kumabaitala muna pasa kwa inada harkala naga baya yega bacha madala daga bana nache bana zasu shaida tapas zasu gane na kaida malaka na ruwa taya zaka shaida zamu chowe nane kuma kwa ambasa tanda Muntatanan samu ahakalin ka fatta boys bomb career ka don takai na banu santa sam hey banu santa sam zam sa su kwana ba maza ga bana duk su daura zanna ga su ga amana ke edo ya nuna abinda ke wakana zuci na ta kuna hankalin ka auna yau muna enjoy kuma wasu na ta wai wasu na ta haiga wasu babu rai daga wasu na ta kai su ko sun zama toys dan ko duniyar ka ta kore to gara babu rai ne RRS ala Pronada.